bullish engulfing. Bullish engulfing wasu candle ne guda biyu wanda me da na farko me yana da short karami ne, red ne, kuma yana kasancewa me red candle. Duk da kasuwa take karkarewa kenan, lokacin da kasuwa take so baya su karbi kasuwa. Shi kuma me ɗayan green din yana kasancewa me long dogo, duka dai like lokacin da yake daga down trade yana so. Duk wannan ina muku bayani ne lokacin da idan mun ga kasuwa za ta koma, lokacin da kasuwa me lokacin da buyers ka kwace kasuwa za ta koma up trading. Wannan sune confirmation, wannan sune candlestick din da ake amfani da su koma me kasuwa ta koma up trading. Duka dai let me show you in the to dama a bana gaya muku cewa me to su candle ne guda biyu wanda zaka gansu me kamar su biyu. Na farko zaka ganshi karami, na biyu zaka ganshi dogo. To kamar yadda nake gaya muku, kamar like kaga shi wannan shi morning star aka ce shi lokacin da mai bearish ne, wannan lokacin da suke zuwa ƙarshe, to sai wannan ya fito sai bullish ya fito. To ko kamar yaro ne da babba, idan yaro ya tsaya a nan, babba ya tsaya da kanan, ai kai da kake nan ba za ka hango wannan ba, because me wannan ya riga ya ɓoye shi. Kuma me lokacin da muke safety muna so me a cikin lokacin da wannan ya fito, lokacin da wannan ya fito, a ce body din wannan ya tafi me 50% level nashi ya wuce shi da me wani 50% level. You understand me? To shi kaga me idan ka tsaya so like anan mata ba za ka hango wannan ba, because me kamar na ma bayani anan, na yi bayani anan kamar yadda yake faruwa. Sibirin ya riga me ya fishe tsayi, like bullish engulfing kenan. Candle ne mai shi ma wanda yake canja wa kasuwa akala zuwa up trade. A da back na gaya muku cewa kada wai kasuwa like kasuwa ko tana ranging, in tana ranging tsakiya kenan, ita ba ta gaba, ita ba ta tsakiya, you know, ka ce za ka samu kai entry a nan. No, mu abinda muka sani kasuwa tana up trade ne da down trade, ko mu shiga kasuwa ta yi down trade ko mu shiga kasuwa mai ta yi up trade. To lokacin da za mu samu, lokacin me za mu samu kamar alal misali lokacin da kasuwa ta zube, to lokacin da idan muka ga wannan confirmation din zami la'akari da yanayi, sannan me zami entry din market din mu. Kuma ina gaya muku wannan body din ya kasance me ya close me a me 50% ko above dai, amma me kai ya kasance like kamar nan ya kasance like haka, shi kuma me ya kasance a haka. No, ya kasance me ya dan fishi me like 50% level, wanda idan ka tsaya a nan, idan mutum ne suka tsaya guda biyu ba za ka hango wannan ba. To duka shi ma me lokacin da wannan ya gama fita, shi ma me lokacin me muke samun me entry din market din ma'ana yana fita, za mu entry din market din ma'ana, ko mu ƙara jiran confirmation ko kuma me entry din market din ma'ana. Misali SL din mu me ƙasa, wannan TP din mu me na gaya muku inda har ya fara, daga inda ya fara zuba anan za mu ringa sa TP. Kaga like 1:2, 1:3, all is fine. To inda mai tambaya bari mu dan yi gaba mu shiga 3Y soldier daga wannan, insha Allah za mu shiga kan shi ma bearish tun da mai like so kamar abin small aka ce me 3Y soldier
This pattern is made of the 3 long green candlesticks around. This pattern also has been open and closed, hidden. Overriding fraud. To aka ce shi kendila ne guda uku na pattern wanda me also suke opening din shi and closing din shi duka a sama. Duka idan suka fara a sama suke opening, au a ƙasa suke opening, kuma me suke closing a some high. Kuma me one of the strong candle ne wanda yake da ƙarfi a cikin market, wanda yake nuna signal, yake nuna cewa kasuwa ta koma me ta ba up trading, ta koma ta ba down trading, ta koma up trading.